Assalamu alaikum. Barka. Akwai wani abu mai muhimmanci sosai wanda ba mu ba shi kulawa, ba mu ba shi muhimmanci. Shi ne ilimin neman kuɗi da ilimin yaya kuɗi yake aiki. Wannan yana da muhimmanci sosai ga kowa a kowane mataki kake. Akwai matakin mutane kusan guda 4 ko 5 dangane da samun kuɗi. Akwai ma'aikaci wanda aiki yake, ƙila ma gwamnati ko wani kamfani sai a biya shi. Akwai kuma wanda sana'a yake da shi, aiki ne yake yi na kanshi, kafinta ne shi, makanike ne shi, ko kuma ruwaya ne ko wani abu. Akwai kuma waɗanda suna da ɗan ƙaramin kasuwanci ne da suke yi. Akwai kuma wanda suke da babban kasuwanci. Akwai kuma waɗanda suke sayan hannun jari. To wanne kake ciki? Kowanne kake ciki ya kamata ka san ya kuɗi yake aiki. Idan baka san ya kuɗi yake aiki ba, to za ka samu matsala. An samu mutane ma'aikatan gwamnati wanda za su yi ritaya, ka ga sun ma yi ritayan ba wani abu kuma suka aje ba, ba wani abu suka tara ba. Kuma sun samu kuɗi, ba wai ba su samu kuɗin ba ne har suka kai matakin da suke ritaya. Lallai kam sun samu kuɗi, amma da yake ba su san yadda za su aje kuɗi ba, ba su san yadda za su kula da kuɗinsu ba, ba su san yadda kuɗi ke aiki ba. Wannan yana cikin musabbabin dalilin gama aikinsu kuma ba su iya komai ba, ba su tara komai ba. Akwai kuma waɗanda su suke da wayo, sun san yadda abubuwan suke aiki, sanda suke aiki sai su buɗe wani business a gefe suna yi, wanda wannan sai ya dinga kawo musu kuɗi. Sai ka ga sun ma yi ritaya kafin lokacinsu, sun ma kansu ritaya kawai sun aje, saboda suna da business ɗin da yake kawo musu kuɗin da wannan aikin da suke ba zai kawo musu ba, kuma bai kawo musu. To akwai kuma masu sana'a wanda sun gano yaya za a yi su juya sana'arsu ta koma kasuwanci. Saboda idan dai kawai kana, misali a ce kana gyaran mashin ne ko gyaran mota, in baka nan shi kenan, ba wani abin da yake faruwa tunda baka nan, baka da lafiya, ba aiki, wannan sana'a kake. Amma yayin da kake da wani workshop wanda ko baka nan za a yi aiki kuma kuɗi zai taru, to yanzu kaga ka maida shi business kenan, wani kasuwanci wanda kake. To akwai waɗanda sun gano hakan suna hakan, akwai waɗanda kawai suna ta abubuwansu ne, kawai suna dai sana'an hannunsu. To ya kamata ka gano cewa ya kamata ka ƙara gyara abin, ka inganta shi ya zamanto ko da baka nan, in za a yi aiki kuma za ka samu kuɗi. To akwai kuma masu manya-manyan kasuwanci. To waɗannan su kam sun san yadda kuɗi ke aiki, sun san sirrin kuɗi sosai, da su da waɗanda suke sayan hannun jari, waɗannan manya ne. To kai wani mataki kake? To amma dai abin da nake so ka sani shine, duk matakin da kake ciki ya kamata ka san yaya kuɗi ke aiki, kuma ka san yaya za ka yi kai ƙoƙari ka sa kuɗin ya yi maka aiki.